Shin kun san akwai injin kaifafa wuƙa? Wato wannan injin da kuke gani za ta kaifafa muku wuƙa cikin sauki, wanda ina ganin da so samu ne ka sayo matanka wannan zai taimaka mata sosai wajen aikin yau da kullum. Da wannan na'uran baka buƙatar kai yagaggun kayanka zuwa wurin tela domin gyara. Kai ba ma za ka sake amfani da alluran hannu domin gyaran kayanka. Saboda ita wannan na'uran da kuke gani tana aiki ne tamkar keken ɗinki. Kowane magidanci ya kamata ya kasance da wannan na'uran. Wannan ledan da kuke gani yana da matuƙar amfani sosai. Akwai lokacin da ruwa zai bugi glass ɗin motar ku, za ku ga glass zai wani hazo ba kwa gani sosai. To da wannan ledan yana hana aukuwar hazo ko raba a motar ku. Kuma wannan ledan na zuwa shape daban-daban don hakan zai baka damar ka iya saka sa a ko ina. To shin wannan abin ya kama da ci gaba ko ajiye mana ra'ayinku? In kana buƙatar hada juice to kai amfani da wannan blender, saboda wannan blender za ta sauƙaƙa maka yin juice ta hanyar raba ruwan daga 'ya'yan itace da kake son kai amfani da shi. Wannan abin da kuke gani matashin tausa ne da aka yi musamman dai yiwa bayanka, wuyanka, kafadunka, kai har da ma hannayenka tausa. To shin za ka iya amfani da irin wannan abin tausan kuwa ko ajiye mana ra'ayinku? Wannan ɗan na'urar da kuke gani photo printer ne wanda zai baku damar printing hoto direct daga wayarku. Sa'annan wannan printer yana da wani application da za ka iya amfani da shi wajen editing ɗin hotonka kamin ka yi printing. Kuma abin mamakin shine wannan printer baya buƙatar ink, sa'annan high quality pictures yake printing. To ina masu sana'ar passport ya kamata ku kasance da wannan na'urar. Wannan na'urar ta fi firiji wurin aiki saboda cikin mintuna 6 kawai na'urar na iya maida ruwa zuwa kankara, wanda hakan ya kafa tarihi a duniya. Yanzu za ka yi amfani da wannan na'urar shine ruwa kawai za ka zuba a ciki shikenan, wanda ina mai tabbatar maka da cewa in kana da wannan na'urar a gidanka ba za ka taɓa rasa da kankara ba, saboda a cikin mintuna 6 kawai za ka iya haɗa kankara ta hanyar sauki. Wannan na'urar saka lakabin yana da matuƙar amfani sosai kuma ga yanda za ku yi amfani da shi. Kawai za ku loda takardar stickers a ciki sai ku rufe, inda wannan na'urar baya amfani da ink wajen printing aikinka. Sannan wannan na'urar yana da wata application za ka iya rubuta ko ka tsara abin da na'urar zai yi printing, kuma za ka iya yin abubuwa daban-daban na ban sha'awa da wannan na'urar. Ɗaya daga cikin abubuwan da za ka yi da wannan na'urar shine za ka iya rubuta farashin akan abubuwan da kake sayarwa, wanda idan customer naka suka zo ba sai su tambayi farashin ba. Wannan hanga ɗin tufafi ne wanda za ka iya zuwa da shi ko ina, za ka iya amfani da shi a cikin ɗakinka domin rataye tufafi. Hakan kuma yana da saukin ninkewa, wanda hakan zai baka dama wajen adana. Wannan tabarmar silicone ce wanda duk jikinta ke yin zafi, ta da inda za ka iya rage zafin ko ka kara. In ka bude zafin yana iya kaiwa har zuwa digiri 212. Ana amfani da wannan tabarmar ne wajen ɗumama abinci, kuma ga saukin sharewa idan abubuwa suka zuba a kai. Sannan in ka gama amfani da wannan tabarmar za ka iya nannaɗe shi ka aje. Mutane da dama sun tsani wanke-wanke saboda yana da wahala. To a dalilin haka shi aka kirkiri wannan inji wanda ke wanke kwanuka cikin sauki. Kawai abin da za ka yi shine za ka jera kwanuka ne a cikin injin, sai ka zuba ruwa da ɗan sabulu a cikinta, sannan sai ka ja gefe ka kalli da wannan injin za ta wanke maka wannan kwanuka. Kuma bugu da ƙari wannan injin tana iya wanke kayan marmari. To shin za ka iya cin abinci a cikin kwanon da aka wanke da wannan injin ko ajiye mana ra'ayin? Ya kamata ka kasance da wannan na'urar a office ɗinka. Wato wannan na'urar da kuke gani Bluetooth printer ce mara waya wacce kuma bata buƙatar ink. Tana iya printing ɗin Word document, PDF, photo files da dai sauransu. Wannan na'urar da kuke gani za ta amfani ɗalibai da ma'aikata sosai. To shin baka gani ya dace a cika da wannan a gidanka? Mu haɗa comment section. Mutane da dama suna son wannan fitilar, to amma shi me yasa? Ba wai kawai dan fitilar wireless ne kuma ta da baturan da za ka iya caji ba. Wato a cikin fitilar akwai wata na'urar da aka saka wanda idan fitilar ta ji motsin ɗan adam, fitilar za ta kunna kanta. Wannan fitilar ta da magnetic holder wanda hakan zai baka damar saka wannan fitilar a ko ina.